a kutuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na bankwana da al'ummarsa. Allahu akbar. Lokacin da ya tsaya a Arfa yayi wa mutane wa'azi da za a tafi aikin hajjin, yace ku biyo ni mu je mu yi aikin hajji, ku zo ku ga yayi zan yi aikin hajji. Yace watakila ba za mu sake haduwa da ku ba daga wannan karo. Bayan an yi aikin hajji, annabi na Arfa ya tsaya ya ma mutane kutubobi. Malam daga cikin kutubar da annabi ya rufe wannan aikin hajji da shi, yace ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annabi yace inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum da dukiyarku, wa a'radakum da mutuncinku haramun alaikum. Kar ku yadda ku taba, haramun ne akan ku ka taba mutuncin wani, ka taba dukiyar wani. Annabi yace inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ku sani jinin dan uwanku musulmi, dukiyar dan uwanku musulmi, mutuncin dan uwanku musulmi haramun ne akan ku. Annabi yace kar wani ya taba mutuncin wani. Wani taba mutunci ne mafi muni a duniya kamar a ce maka yarka ta yi zina. Ibn al-Qayyim a cikin Adda'u wa Dawa yace da labari ya zo maka an yi zina da yarka, yace gwanda labari ya zo maka an farda yarkan an kashe ta. Alaji da yau a zo maka da yarka ana cewa ga wani ya yi zina da ita, gwanda a zo da ita mota ya buge ta saboda an sa mata wani dotti a mahaifarta, dottin da ba a iya wanke shi. An sa mata wani dotti a mahaifarta, dottin da ba a iya wanke shi. Ku tuna bayin Allah, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar 'ya'ya da kuke ci. Waɗannan yara da kuke zina da su za su zo su haifi 'ya'ya, za su yi jikoki. Ku tuna walakancin da kuka ma 'ya'yansu da jikokinsu. Abu na biyu, cutar da al'ummar gaba ɗaya. Al-Imam al-Munziri ya fidda hadisi, Malam Albani ya inganta shi. Annabi yace idza zahara az-zina, idza zahara az-zina fi qawli faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Annabi yace idan zina ta bayyana, idan zina ta yadu a cikin waɗansu mutane, idza zahara az-zina fi qawli, idan zina ta yadu ta bayyana a cikin mutane, faqad ahallu bi anfusihim azabar lahi. Annabi yace to wallahi sun sayo azabar Allah da kudin su. Idan zina ta yadu, wani na zina, a waje kaza ana zina, a waje kaza ana zina, annabi yace wallahi mutane sun lale kudin su, sun sayo fushin Allah, sun lale kudin su, sun sayo azabar Allah makansu. Abdullahi dan Mas'ud yace ma zahara zina fi qaryatin, babu dama zina ta bayyana ta yadu a cikin wata alƙarya illa azinallahu bi halakiha, face Allah yayi izinin halakar wannan alƙarya. Ma zahara zina fi qarya, yace babu yadda za a yi zina ta bayyana a wata alƙarya, zina ta yadu a cikin wata alƙarya illa azinallahu bi halakiha, face Allah ya ba da izini kasan alƙaryan ya mutu, amfani ya daina albarka. Illa azina Allah bi halakiha, albarkan aure ya fita daga cikin gidajen aure. Illa azina Allah bi halakiha, albarkan yara ya fita daga cikin su, albarkan kasuwa ya kare. Duk alƙaryan da zine bayyana a cikin ta, annabi ya ce Allah kan ba da izini mahalakar wannan alƙarya. Kasuwa ta lalace ta gagara albarka, noma ya lalace ya gagara albarka, yara su tashi babu albarka, aure ya zama babu albarka. To wannan na daga cikin abin da mazinata ke haifar ma al'umma. Abu na uku, mazinaci bashi kake ci, bashi kake ci. Al-Imam Shafi'i yace zina bashi ne, masu biya maka 'ya'yanka mata.
Imamu Shafi'i yace zina bashi ne, in kai ka ci bashi wa zai biya bashin? Yace ƴaƴanka mata da ka haifa su da su biya maka wannan bashi. Imamu Shafi'i yace idan kai zina da dirhami 1000 to kai in an zo yi da naka a kyauta da a yi. Wallahi ma ka duba irin zinace-zinacen da ake yi yanzu. Idan ka kasa 'yan mata da suke zina kashi 10 kashi 7 wallahi kyauta ake zina da su. To shekarun baya da suka shuɗe baka isa ka yi zina da karuwa baka da kuɗi ba. To yanzu 'ya'yan galibin waɗannan sun zo suna biyan bashin ne. Allahu akbar. Firasa ta bayin Allah. Imam Shafi ya ce idan ka ba da 10,000 kai zina to kai idan an zo zina da yarka ko naira 10 ba da a bata ba, domin biyan bashi za ta yi. ka tuna 'yan matan da kake bin kansu, ka tuna yaran da kake bin kansu, ka tuna matan da kake bin kansu. Abu na farko ka duba musifar da zaka jefa zurriyarsu a ciki. Abu na biyu ka duba masifar da zaka jefa al'umma a ciki. Abu na uku ka duba masifar da zaka jefa ƴaƴanka mata a ciki, domin su da su biya maka wannan bashi. Su da su biya maka wannan bashi. Wallahi tallahi sai ka biya wannan bashi. Imamu Shafi yace kuma ƴarka mace ita za ta biya wannan bashi. Allah ya samu dace. Abu Islam yake cewa mazinaci babu wadda ya rena Allah irin mazinaci. Cikin littafin al-aqidatu awwalan law kanu ya'lamu yace matan nan baka so ubanta ya ganku, baka so mijinta ya ganku, baka so ɗanta ya ganku, amma wadda ya halicce ka ya halicce ta shi baka damu ya ganku. Yace wannan karantar da Allah ne, kaskantar da Allah ne. In dai mijinta kana buya ya ganka, ɗanta kana buya ya ganta, mahaifinta kana buya ya ganta, yace amma wanda ya halicce ta baka damu ya ganka ko kare ganka. Saboda haka mu yi kokari mu kiyaye mutuncinmu da addini. Haɗari ne, jefa rayuwa ne a cikin halin kakanikai, jefa zurriya ce a cikin halin kakanikai, jefa rayuwa ce a cikin halin kakanikai, jefa zurriya ce a cikin halin kakanikai. Don Allah manema mata, don Allah masu bibiyan 'ya'yan jama'a, don Allah ku ji tsoron Allah ku daina, don Allah ku ji tsoron Allah ku tuba ma Allah, don Allah ku tausaya ma al'ummar, don Allah ku tausaya ma al'ummar, don Allah ku kawo dauki ma addinin ku. Wannan tafiyan wargaza al'umma take, saukar da fushin Allah da azabar Allah take. Nasiha ta biyu zuwa ga su mata. Abdullahi dan Mas'ud ce idan mace ta san zina, in an ba ta duniya da abin da ke cikin duniya ba za ta yi zina ba. Zinan kyamace, zinan kyamace abu na farko da yake haifar mata warware mubayarta ne da manzon Allah. Daga inda mace ta yi zina ta warware mubayarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubayar da ta yi wa Allah, za ta ji za ta bi. Ai mubayar wa manzon Allah, mubayar wa Allah. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Allah ya ce waɗanda suke maka mubaya'a wa Allah suke yi ba. Idan mace ta yi zina, mata ku ji, idan mace ta yi zina ta raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ta warware mubaya'arta da ke tsakaninta da Annabi Muhammad. Hadisi ne Imam Tabari ya fitar da isnadi ingantacce. Nana Aisha ta ce lokacin da ake mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
sai ga dandason mata su ma sun zo mubaya'a manzon Allah. Annabi har zai karbi mubaya'a su, Allah sai ya ce a kar a karba, ga waɗansu sharuɗa a gaya musu, idan sun yadda sun karba da waɗannan sharuɗa Allah ya karbi mubaya'a su, in ba su karba da waɗannan sharuɗa ba Allah bai karbi mubaya'a su ba. Wacce kuma ta karbi mubaya'a da waɗannan sharuɗa ta je ta warware wani sharadi daga cikin waɗannan sharuɗa, ta warware mubaya'ar da ta yi wa manzon Allah. Nana Aisha tace sai ga mala'ika Jibril da ayoyin ƙarshen suratul Mumtahana. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. الله يتي ده منزل الله صلى الله عليه وسلم يا أيها النبي يا كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله يتي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك إذا مات مؤمني سكزو زاسو مكا مبايع الله يتي كي مبايع سو ala Allah yushrikna billahi shay'a, akan sharadin ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Idan ta je gun boka ta warware bai'arta da manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah yace ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka yubayi'inaka, za su yi maka mubaya'a, to ka karbi mubaya'ar su akan sharadin Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su shirka da Allah da komai ba, wala yasrikna, kuma ba za su yi sata ba. Take abun hindu sai ta ce manzon Allah, ni fa mijina Abu Sufyan yana da ƙauran abin hannunsa, bayi bani abin da zai wadace ni da ƴaƴana na girki, shin zan iya tsakura a bayan idonsa in ƙara? Annabi ya ce khuzi ma yakfiki wa baniki, saboda ta ji daga cikin sharadin mubayar akwai sata. Inda aljihunsa ta sa hannu ta cire kudinsa, ta warware mubayar ta da manzon Allah. Ala Allah yushrikna billahi shay'an, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wala yasrikna, ba za su yi sata ba, sai Allah ya ce wala yaznina, kuma ba za su yi zina ba. Zina warware wannan mubayar ce. Zina warware wannan mubaya ce. Wacce ta yi zina ta warware mubayar ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubayar da ta yi wa Allah akan za ta ji za ta bi. Mata ku ji abu na biyu, duk wacce ta yi zina ta ɗauki takaddan tarihinta ta mutsuka ta yadda shi. Idan mace ta yi zina ta mutsuke tarihin rayuwarta ta jefar da shi. Idan mace ta yi zina ta yaga takaddan tarihin rayuwarta. Nana Maryam alaihi salam, mamar annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata rana ta taba fita daga cikin masallacin da annabi Zakariya yake kula da ita. Aran makaranta mana wasu kulfil kitabi Maryama. Wa dhkur fil kitabi Maryama idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن
كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا الله يجي واذكر في الكتاب مريم الله يجي كأنبتا والأمرك كسرنا مريم أتكين القرآن إذ انتبذت من أهلها أي itazalat min ahliha lokacin da ta fita daga cikin jama'arta makanan shar'iyya ta kama hanya ta yi can gabar ta fita daga cikin masallaci fattakazat min dunihim hijaba sai ta shiga shamaki tsakaninta da mutane ma'ana har ta shiga wani wajen da ba a iya ganinta tana shiga wannan wajen Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana sai muka turo mata ruhinmu ruh shine mala'ika jibril fa'arsalna ilaiha ruhana Allah ya ce sai muka aiko mata mala'ika jibril fatamassala laha basharan sawiya sai ya rikida mata a matashi kyakkyawa sai ya nufo ta da ta ga wannan mutumin inda take ya nufo kalar sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan ina neman tsarin Allah da kai in kana tsoron Allah don Allah ka koma saboda ita ta san sharrin zina kawai da ta hango shi yayi wajenta kala tace inni a'udhu birrahmani minka ina neman tsari ina neman kariya a gun Allah ya tsare ni daga kai in kunta taqiyan in kana tsoron Allah tace mishi malam don Allah ka koma don girman Allah ka koma Allahu akbar saboda ta san fentin da zai mata ta san fentin da zai mata baiwa Allah idan kika fahimci wani dan iska ne ko da a cikin angonku ne ko makwabcinku ne kika fahimci fasiki ne ko gaisuwa karke da shi da tsakanin ki da shi idan kika fahimci a makarantanku wani fasiki ne kika fahimci dan iska ne a anguwanku kika fahimci wani fasiki ne dan iska ne karki yadda ko gaisuwa ya shiga tsakanin ki da dan iska zai shafa miki wani fenti da duniya ba za ta iya goge miki ba ko gaisuwa karki dai haɗa ki da shi ya yi hidimarsa ki hidimar ki in kuwa muna ji idan kika fahimci mutum fasiki ko ina kwana karki yadda ya haɗa ki da shi karki yadda ya haɗa ki da shi zai miki tabon da baya warkewa fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka tace ina neman tsarin Allah da kai in kunta taqiyan in kana tsoron Allah don Allah kana sai ce mata innama ana rasulu rabbiki ni ai dan aike ne daga ubangijinki li ahabalaki gulaman zakiya Allah ya aiko ni ne in baki wani tsarkakekken da kana tace anna yakunu li gulam qalat anna yakunu li gulamu ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قالت تتي أنا يكون لي غلام تيايا لا زي kasance gare ni ولم يمسسني بشر wani namiji bai taba kusata na ba walam aku bagiyar kuma ni ba karuwa bace suka tattauna da malaika jibril karshe ya mata busa wanda ya zama sanadiyar samun cikinta nana maryamu sai ga ta da ciki tana cikin tafiya sai naƙuda ya tashi lokacin da naƙuda ya tashi Allah ya ce fa ajaa al makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya Allah ya ce fa ajaa al makhadu wannan naƙuda sai ya tilasta mata zuwa ila jiz'in nakla jikin wani kututturen da biyu sai ta gindin wata bishiyar da biyu sai ta durkusa lokacin da ta ji naƙuda ya kan kama ƙara sai ta ce ya laita ne mitu kabla haza ta ce ina da mutuwa ne kafin wannan rana kin ji wadda ta san samun ɗa ta hanyar da ce ita nata wahayi ne Allah yi amma saboda ta san fitinarsa wa kuntu nasiyan mansiya ta ce shi kenan kuma na zan mai shafaffen tarihi a rayuwa fa a ja a halmakadu ila jiz'in naklati
wannan naƙudan sai ya jata ya tursasa ta nana Maryam sai ta je ta durkusa a gindin wata itaciyar dabino. Qalat ya laitani, sai ta ce kai tona mitu qabla hadha, da a ce mutuwa nayi kafin wannan aihuwa, wa kuntu nasiyan mansiya, tace na zan mantacciya abin mancewa. Idan mace ta yi ciki na zina ta aihu, ta rufe tarihin yayanta har abada. Ita ba za ta so a bada tarihin ta ba, ɗanta ba zai so a bada tarihin uwarsa ba, uwarta bata isa ko bakar magana aka mata tambayar a cikin anguwa ba, kanwarta bata isa ta mai da magana a cikin anguwa ba, yatta bata isa ta mai da magana a gidan anguwa ba, ko a gidan biki yan gidansu shiru suke. ta ce wa kuntu nasiyan mansiya. Allah ya barrantar da ita daga abin da take tsoro, ya ɗaukake ta, ya ƙara mata daraja. To duk wadda ta bi hanyar da bai dace ba ta samu ciki, kanat nasiyan mansiya, wallahi malam ta shafi tarihinta. Abu na uku, 'yan mata, idan mace ta yi zina, wannan mani da aka tuttuɗa mata a mahaifarta, Ibnul Qayyim yace idan da guba aka danne ta aka dura mata da yafi mata alkhairi. Wannan mani da ya shiga mata cikin mahaifanta, Ibnul Qayyim yace zai yi ta'asiri a cikin zuciyarta, zai yi ta'asiri a cikin ruhinta, zai yi yawo a cikin jikinta, yadda guba ke hawa kan mutum idan guba ta shiga cikinsa, yadda maciji idan ya cizo, yadda kunama in ta yi harbi, yadda duk wani abu mai dafi idan ya harbi, daga nan kafin ka isa bakin gate guban ya fara hanka. To daga lokacin da maniyin zina ya shiga cikin mahaifa, to daga lokacin zai shiga kowane sashi na cikin jikinta, to kuma ya gurɓata mata rayuwarta kenan. Malam, wannan mahaifa da ya karbi maniyin zina, wannan maniyin yakan je ya dafa mahaifar. Wannan mahaifar da ya karbi maniyin zina ya dahu da wannan maniyin, duk ɗan da ya kwanta a mahaifar yakan fito duniya ne shi daban. Duk ɗan da ya kwanta a mahaifar da aka taɓa sa maniyin zina a ciki, shi ɗan yana zuwa duniya ne daban. Ibn al-Qayyim yace yana rasa tausayin zumunci a rayuwa. Arma duk tausayin duniya, alakar uwa da ɗa, wa da ƙani, duk Allah ya sa shi ne a cikin mahaifa. Shine wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Yayanka yana tausayinka, kana tausayin kanwarka, mamarka tana tausayinka, kawunka na tausayinka. Duk wani zumuncin duniya Allah ya sa shi ne a mahaifa. To duk matar da ta bari aka zuba mata maniyin zina, to duk ɗan da ya shiga wannan mahaifan ya je ya kwanta, idan ya fito ba yayansa ba, ba ƙaninsa ba, ba babbansa ba, ba kawunsa ba, uwarsa ma ba zai ji tausayinta ba. Inda uwar za a kwantar da ita a asibiti, wallahi zai iya kwana 5 bai je ya gaishe ta ba, sai an kira shi an ce mishi yanzu wane kaza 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 kaza, to ya biyo dottin zina kenan. Ita uwar duk fitinarta a duniya bata isa ta hada kan 'ya'yanta ba. Kani ya biwa, wa ya bi kani, idan ka gansu kai sai ka dauka abokan gaba ne, kuma dottin zina da suka biyo kansa ya fara musu da haka. Duk tausayin da ake na zumunci, mahaifar da ya karbi dottin zina, don Allah jama'a, wannan dotti da aka sa miki a mahaifarki, wadda ke kunna miki wuta a cikin 'ya'yanki da zuriyarki, nawa za a biya ki kudin wannan zinan ki ce kin farke? Malam, ɗanta ba zai fita ba. Idan mace aka zuba mata maniyin zina a mahaifarta ta haifi ɗan ba zai bi ta ba, ba zai ji tausayin ta. Kai in ka ga yadda yake mata mu'amala, ba za ka ɗauka uwarsa ba ce. Bata isa ta sa shi ya bi wani ɗan uwanta ko ya taimaki ɗan uwanta ba. Ibnul Qayyim yace daga inda maniyin zina ya shiga mahaifar mace, to ta kunna wuta a familin ta kenan.
ta kunna wuta a cikin zuriyarta, ta kunna wuta a cikin zuriyarta. Shi yasa annabi ya hana auren mazinaciya, saboda za ta zo maka da wannan dotti mahaifar, ta yi ta kyankyasa maka ƴaƴa akan wancan guban. Shi yasa malam, idan ka ga mace tana yawo a tsakanin mutane da siket ɗinta kirjinta a buɗe, ka yi nesa da ita, ka yi nesa da ita. Idan ka fahimci yarinya yar iska ce, ba ta da kamun kai, ba ta damu da kamun kanta ba, ka yi nesa da ita. Duk lokacin da ka auro yarinyar da ta yi zina, ‘ya'yanka suka kwanta a wannan mahaifan, na rantse da Allah, in karatunka ya taɓa sama fajirai za ka haifa. In karatunka ya taɓa sama fajirai za ka haifa. Saboda wannan guba da yake cikin jikinta. Don Allah, nawa za a baki a madadin wannan guba da aka zuba miki? Ba? Nawa za a biya? Wannan zinan nawa za a biya ta fanshe wannan dotti da aka sami ki? Shi yasa annabi ya hana auren mazinaciya. Duk Qur'ani ka kalla, idan Allah ya zo magana sai ya ce kamin miya. Ai Allah ya yi al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. الله يتي اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامهم حل لكم. سيتي والمحصنات من المؤمنات mun halatta muku ku auri kamammun mata daga cikin muminai, daga cikin musulmai. A musulmin ma kamimmiya Allah ya ce ba 'yar iska ba. Wal muhsanatu minal mu'minati, Allah ya ce da kamimmiya daga cikin musulmai, daga cikin musulmai ma kamimmiya. Wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, da kamimmiya daga cikin ahlul kitabi. Kaga duka Allah sai da ya sha sharadin kamewa, abinda annabi ya guje ma al'ummarsa. Kar ka je ka dauko wadda aka taba zuba mata wannan dottin ta zo ta kyankyashe maka ƴaƴanka akan wannan guban da ke cikin mahaifarta. Amin. Jama'a mun fahimta? Illa na biyu da za a miki baiwar Allah, wannan maniyin zina da ya shiga cikin mahaifarki wani dotti ne da zai gurbata mahaifar, wadda zai dafar da mahaifarki, wadda duk abin da ya biyo kan mahaifar a gurbace zai zubi. Alaramma ba fa zina ba, aure kana alaramma ka haddace Qur'ani, kana qiyamul layli, kana karatun alqur'ani, matar ustaziya ce ta haddace alqur'ani tana qiyamul layli, idan kuka zo saduwa saboda tuttudan wannan maniyin, annabi ya ce a fara da sunan Allah. Jama'a ka fahimta? Na fa aure, annabi ya ce idan aka samu zuban maniyi a mahaifa kuma an fara da sunan Allah da neman tsarin shedan, dan da za a samu a mahaifan Allah zai bashi kariya daga shedan, Allah zai bashi kariya daga fitinar duniya. To zina kuma malam barka ce. Idan suka daidaita za a yi zina, aka je wajen zina, duk alakar da kake da ita da Allah a lokacin Allah zai jingine ta. Ba za ka yi zina kana da alaka da Allah ba za ka yi zina kana da alaka da manzon Allah ba za ka yi zina kana da alaka da alkur'anin Allah ba. Imani da kai da Allah, imani da kai da ranar alkiyama, imani da kai da littattafai da manzanni da duk abin da Allah ya saukar, ba za ka fara zina ba sai an yanke alaka tsakaninka da imaninka. Alkur'ani ko ka haddace alkur'ani sai kun yi baran-baran da alkur'ani kafin ka fara zina. Babu wani abu da ya shafi imani ko makoma da Allah zai barka kai alaka da
shi a lokacin da zaka yi zina. Shi yasa annabi yace la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Duk abin da yake musamman iman wallahi sai ka yanke alaka da shi kafin ka fara, ita sai ta yanke alaka da shi. Alaramma wannan fa an yanke alaka tsakanin shi alqur'ani, an yanke alaka tsakanin shi da manzon Allah, yayi alaka ta yanke tsakanin shi da Allah, alaka ta yanke tsakanin shi da sunnar manzon Allah, ita ma alaka ya yanke tsakaninta da Allah, alaka ya yanke tsakaninta da alqur'ani, alaka ya yanke tsakaninta da manzon Allah. Aka tuttuɗa maniyin, kai ka faɗi wani irin maniyi ne.